Ke yarinya ya labarin duniya, na ce da ita. Ta ce min lafiya lau. Na ce ya me zan samu? Ta ce akwai abin da za ka samu ne da baka taɓa samu ba. Na ce to babu wani sabo ne. Ta ce a bayan ka gama fasa min Pintofiyon. Na yi dariya na ce ai ban fasa ba. Kawai rabona na ɗiba a cikin kasuwar. Ta yi dariya ta ce wato ma kasuwa ne. Na ce eh, ai kasuwanci ne. Ta ce to ilmantar da ni. Na ce ta so mu je makaranta can. Can ne zan baki ilimi. Ta ce ka ganka in za ka ma mutum wayo ka san yadda za ka lallaɓa shi ka kai shi mahallaka. Na ce wani irin magana kike yi haka? Haka dai na yi mata daɗin baki ina lallaɓa ta har ta amince za ta biyo ni in kai ta fada ta. Domin ko wannan godiyar in ba a ɗora mata siddi an yi sukuwa ba, ai an yi asara. Muna zuwa ko muka zauna na ce mata kin ga ni yanzu ba ni da burin da ya wuce in ga na sake farin ciki. Haka dai na yi ta lallaɓa ta. Ina lallaɓa ta da daɗin baki ina mata ƙwamushesheniya. Na yi ta mata ƙwamushesheniya da ƴan tagwayen nan. Ta buɗe mai ƴan tagwayen na gansu. Na ce kai ka ga yaran nan kyawawa da su. Na fara murza mata kansu. Na daɗe ina mata wasa da ƴan tagwayen. Na ce ƴan tagwaye ina nufin arzikin Fulani. Mun daɗe muna wasanni haka daga ƙarshe dai na ce to ina alawa ta take da kike so ki tanɗe ba ki tambaya ba. Ta yi dariya ta ce in dai za ka bani in tanɗe ma alawar ka bani in tanɗe. Na ce to shi ke nan na ba ta ko ta tanɗe min ita iya tanɗewa. Wanda hakan ya sa ni farin ciki sosai yayin da ni kuma na ci gaba da yi ma ƴan tagwayen ta ƙwamushesheniya wato kayan alatu arzikin Fulani da dai sauransu da muke kiransu. Ba a daɗe ba da kanta ta nemi a ɗora mata sirdi. A raina na ce to lallai zan shiga wannan gona in yi noma. Bari in duba gona in gani. An yi yayyafi raɓa ya sauka na ce mata ta ce duba ka gani. Na duba na gani. Na ce eh lallai lokacin yin noma ya yi. Ta ce to shi ke nan. Ai ko kafin ka ce menene na shiga gonarta na fara nome mata ciyawa da sauransu.